na bakka da aiki. Ba a shiga nan sai da pass. Mu da bikin yan uwanmu da wanda zai rena mana hankali ne. Da pass ake shiga nan. Ka bikin yabba ba abokin mace. Uga wannan buhun ma na mine ne. Wannan buhun na zuba ta ƙauye ne da kuma robobi abowaya da yan gwangwani. Da pass ne kawai ake shiga wurin nan. Kai. In ba pass za ku je hukuma. Ga na ga cewa ba ka fahimta kallana. Ina shi. Wallahi. Saba zuwa mai yabo karnuka abu. Cika shi. Bai ƙura ba. Ya aka yi ne mai gida? Ma'aikata ne dodo a ciki wallahi. Gurin akwai tsaro ba zai shigo ba. Kai